warahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Wa akramakallahu, ga wata tambaya na zo maka da ita yau ma. Na sani. Akwai wata baiwar Allah mai suna Maryam, tana zaune a garin Abuja. Ta ce tana jin daɗin abin da ake yi malam. Ta ce tana jin daɗin abin da ake yi. Don Allah a tambaya mata fassarar mafarkin. Okay, ta ce tana yawan mafarkin an biyo ta da gudu haka, ana jifanta. Ta Allah a tambaya mata wannan fassarar mafarkin menene ya ƙunsa. To, assalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin sayyidina wa nabiyina Muhammad ibn Abdullahi wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsan ila yawmiddin. A kamar yadda kai tambaya, ko kamar yadda mai tambaya ta tambaya ta ce tana tambayan fassarar mafarkin ana binta da gudu ana jifanta. A mace mai suna Maryam a garin Abuja, to ta karkaɗa kunnenta insha Allah za ta ji bayani da yake da alaƙa da bi da gudu. Wannan haka yake. Wahid Abdulsalam Bali Al-Misri a cikin littafin sa Wuqaya shafi na 68 zuwa 69 ya kawo alamomi 18 da mutum zai gane ana ɗan bege shi da sihiri. Wannan ɗaya ce daga cikin alama da mutum zai iya gane cewa ana bin shi da sihiri in ana bin shi da gudu a mafarki, matuƙa yana tsoro. Matuƙa yana tsoro. Idan kuma ba tsoro yake ji ba ana bin shi da gudu, to mai yiwuwa akwai mai bibiya a sirrinsa. Ya san wani zai ta bibiyar sirrinka a zamanin nan, ko ta social media ko ta hanyoyi daban. Yana son ya gane wani abu a kanka. To shi ma za ka iya yin mafarkin ana bin ka da gudu. Amma dai babban abin da ya fi shura shine maganar da shi Wahid Abdulsalam Bali Al-Misri ya kawo a cikin Wuqayatul Insan min al-jinn wa shaytan, ya kawo cewa lallai in kaga ana bin ka da gudu to alama ce ta sihiri. Idan ko misali kawai mutum ba bin shi ake da gudu ba, gani yana gudu, wannan zai yi sharhi ne don ka ƙara ganewa. To me yawa kila abu zai yi wanda yake akwai nadama a ciki. Idan ko mutum watannin aikin hajji yake, kuma a can a wajen aikin hajjin a wani gari can ba wai cikin Makka ba, ko a Ɗa'ifa ko a Riyadh ko a wani wuri, sai ya ga watan kamar ana bin shi a watan, sai ya ga yana gudu, to me yawa kila ya zamanto aikin hajji zai yi, saboda aikin hajji akwai guraren da ake dan yin gudu na sassarfa wanda ake tsakanin watan Safa da Marwa. Idan ko mutum wani lokacin ya mafarkin ana bin shi da gudu kuma ana jifarsa, don wannan shine daɗi a bisa abin da ta tambaya. To sai mu duba mu gani, idan abin da ake jifar shi da shi abubuwa ne da a cikin wannan fannin za a iya cewa sihiri ne, kamar misali jifa da igiya, jifa da sanda, jifa da maciji, to wannan sai a cewa iyazu billahi mai kila sihiri ne ake binta da shi. Amma in ta ga ana jifa ta da ɓungu kamar wani ɓangare na ƙasa kenan dunkulalle, ko ta ga ana jifa ta da tsakuwa ko kuma wani dutse mai ɗan girma, ko wani abu makamancin wannan, to wannan kuma gaskiya bibiyar ta ake da ƙazafi. Wani abu da bata yi ba ana ganin ita ta yi, bata ma san ma lokacin da aka yi abin ba, amma a ce ita ta yi. Kuma in har jifar ta same ta, to wannan ƙazafin zai same ta, amma in jifar bai same ta ba, ƙazafin ba zai same ta ba. Wannan shine kaɗan daga cikin abin da ya kamata mu faɗi. Wato shi wanda ake bibiyanta da sihiri kamar irin su an jefe ta da sanda ko igiya ko maciji, to wannan sihiri ake shi ne sihiri. Amma in ta ga ana jifa ta da ɓungu, an aka ce ɓungu kamar wani ɓangare na ƙasa dunkulalle haka. In aka ce tsangaro shi kuma kaman watan kaman za a iya cewa dutse, kamar abin babba ko ƙarami, ko kuma wani abin tulu, duk tsangaro wani abu dai da yake da tsauri sosai. Shi ma ka gani, to an ta ga ana jifa ta da wannan, to gaskiya alama ne na kamar iyazu billahi za a yi mata ƙazafi a ciki, ko dai ya shafi mutuncinta ko kimarta ko darajarta da sauransu. Idan har jifar ta same ta, to gaskiya ƙazafin mutane za su yarda. Amma in jifar bai same ta ba, ƙazafin ba za su, wata mutane ba su yarda ba. Kuma muna son mu ƙara jan hankalin mutane, duba wannan program ɗin da muke yi, ni da kuke magana da ni ko kuke saurare na yi nazarin mafarki shekara 26. Ba abubuwa ne da muke, kada mutane su ga kamar ba mu kawo littafi a gaban mu muna ajewa. Akwai littattafai da muka dogara da su wanda muke fassara mafarki da su, kamar su Tadiru na Shehu Rujani Annabasi, kamar Qawaid Tafasil Alam na Hujjatul Muhaqqiqin Abul Abbas, kamar su Jami'u Tafasil Alam na Sheikh Abubakar bin Muhammad,
kamar su tafsir alam na Shehu Muhammad bin Sirin da sauransu, wannan su muke watan bincika muna yin nazari a kansu. To cikin shekara 26 in Allah ya taimaki mutum zai haddace abubuwa da dama, duba da yasa wani lokacin kawai muke ga kawai tambayoyi ne da bai ma kamata sai mun sa littafi a gaban wannan ba. Shine da dai alhamdulillah jama'a sun sani aka ce ina tawadda'a min kitabul muttaqi wa bi taqi ila ma'aliyar taqi, kamar da Imam Zarnuji ya kawo. Shi tawaru alama ce ta tsoron Allah, amma in banda ma maganar tawaru din ai a wannan fanni din ai bai kamata ma mu yanzu a gama da littafi a gaban mu muna dubawa, dan in ka ga haka to har yanzu mutum mubtadi ne a fanni. Amma in dai fanni ka haɗa abubuwa guda biyu, Allah ya sa ka yi nazarin abun sannan kuma kana da baiwar abu, to shi kenan za ka iya bayanin ka haka. To da haka ba wai abu ne da ake kaman molanka ba, mutum ya tashi yana iya duba taɗiru na Shahrudin Annabarsi. In ma kana son ka ƙara ganin abun mamaki ka duba shafi na 800 da ɗan wani abu, babu ma yas'inu ɗalib ala ta'bir, za a ga inda ake watan kaman renon wanda yake son wannan fannin ya iya shi, zai ga inda ake renon shi, za ka iya fassara mafarki ko da ba littafi gabanka. Sunana Muhammad Awal Abdullahi, wanda aka fi sani da Minasiya, mai fassara mafarki a gidan talabijin na Tauraruwa TV. Ranar Talata karfe 8 na dare, ranar Asabar muna maimaita karfe 3 na yamma. To alhamdulillah, kamar yadda yawanci dai mukan yi bayani akan magungunan mu ga su. Wannan magani yana kare sihiri jama'a, kowane irin sihiri. Kowane iri, in kana son ka je ka ga bayani akan kashe-kashen sihiri, ka duba littafin Wahid Abdulsalam Bali Al-Misri wanda ake kira Sarimul Battar fi Tafdil Saratul Ashara, za a ga an kakkasa sihiri kala. To kuma dai wani iri ne, za a ga duk an kawo irinsa da fannin su. To in kana jin irin waɗannan dukka insha Allahu wannan yana yin wannan magani. Sannan in kana son ka gane kana da sihiri ba tare da an buga ma ƙasa ba ko an ma wasu ƙaryace ko su irin duba nan da ake na kamar masu duba, kamar masu buga ƙasa, kamar su kausu je bahi ka automatic dakila ƙali ka da ɗari humra in kis yau da sauru jauza mizanu a ƙarabu kansu jido hutu da sauransu, wanda da yawanci sunan taurari ne, ba a duba da wannan, dan harama ne, ba mu yadda da wannan ba. A wannan ilimi ne na zahiri, in ka duba cikin littafin wuƙaya za ga an kawo alamomi 18. In kana da su kawai amma sai ne ka je ka nemi magani, kuma harkokin ka suka lalace, kana ta addu'a, kana da iyaye uwa da uba suna ma addu'a, mata kana ma amma komai shiru, to akwai matsalar sihiri. Sai ka bugo lambobin da muke sa a editing, insha Allah za a haɗu kuma za a yi maka bayanin da za ka karu. Wannan shi ne muke kira halin sihir, wato magani, ingantaccen maganin da yake warware sihiri. Insha Allah a ko'ina kuke a duniya muna da branch da muke da shi a yanzu, ko kuma in ce wakilanmu da muke da su, wanda in mutum yana buƙata kamar yana Kamaru bai da matsala zai samu wannan. Amma mafi yawa mun fi aika shi a gari saboda kai ya lalace. Sannan akwai shi a Libya, shi ma idan kai ya lalace a gari yake zuwa. Akwai shi a Nijar, idan kai ya lalace a gari muke aje shi. Sannan wannan maganin muna da shi a Ivory Coast, kamar Abidjan kenan. Sannan muna da shi a Benin, ƙasar Cotonou muna da shi. To wasu guraren alhamdulillah muna da su, kuma yanzu muna ƙoƙari ma in Allah ya sa muna da rai mu tura su kamar Saudiya. Duk da muna da shi ma a Saudiya, amma dai ya kusa ƙarewa, amma za a iya samu. Insha Allah da garinsa a Saudiya. Wannan shine takaitaccen bayanin da ya kamata mu yi. Sannan muna da sabulun dafa'i, muna da sabulun jalabi, muna da sabulun dafa'i da surati yasin. Insha Allah shi ma duk muna bayar da shi kuma akan farashi mai sauƙi. Insha Allah. Jama'a muna yi muku fata. To kar ku manta da cewar duk mai buƙatar wannan abubuwa da malam ya faɗa, to akwai lambobin da muke sakawa a ƙasa, zai iya kiran mu ya tambaye mu, za mu haɗa shi da wannan magani. Idan kana buƙata, idan a inda muke kake za a kai maka har gida, kai ko a ina kake wannan maganin za a kai maka shi har gidanka. Insha Allah, ma'ana har gida, idan a Kamaru kake za a kai maka shi garin da kake insha Allah. Duk garin da kake a Kamaru za a kai maka shi insha Allah, don akwai abin nan. So idan a Benin kake akwai cibiyarsa a can, za ka yi magana da inda, za a yi magana da inda maganin ne yake, ku yi magana can sai a haɗa ka da mutumin sai a kai maka har inda kake. Masa fatan alkhairi, Allah ya saka da alkhairi. Allah kuma ya ƙara basira, Allah ya ƙara ɗaukaka. Muna godiya. Alhamdulillah.